Jihar Kano dai na ɗaya daga cikin wuraren da ake noma kayan gwari har ma a fitar da su zuwa kudancin ƙasar. Amma a wannan karo, hatta mazauna birnin miyar abinci na neman gagarar su. Isiyaku Adamu Manya mai sana'ar kayan gwari ne, kuma ya yi mana ƙarin haske kan farashin kayayyakin a halin yanzu. Dai tsada dai ta zo ta kanka ne komai. Yanzu misali kwanon tumatir, tattasai, albasa yanzu misali nawa ne kwano? Ana sai da kwanon tumatir 4,000, attaruhu 4,000, tattasai 3,000, albasa 2,500. Yanzu misali wannan kashin tattasan da na gani a gefe nawa ake sai da shi? Ana sai da shi 300. Kamar kwaya 6 ne a ciki. Wani ma baya kai 6. Da yawa daga cikin magidanta sun ce hakan ta sanya su komawa cin fara da mai saboda jarmiya ta zama wane talaka. Dan yanzu ya ga guda ɗaya za a baka tattasai a naira 100, shi kuma tumatir ɗin ɗan ƙaramin kashi ne ma naira 500. Kuma yana isar ka? Fara da yaji ake. Dan ni a yanzu a gidana rabon da a yi min miya ko jajjage wallahi na fi sati 2. Me yasa? Tsada kan miya. Ya kuke yi kenan? Ai yanzu abin da ake sai a samu dan mai da dan tattaru, shi ma taru, amma idan ka sa dan magi ka ante magin ya dan yawa sai ka je abin ya dan dalma barin dan magin nan zaka je na kanshin nama, wani na kanshin kaza. Aliyu Lawan Nagawo shine shugaban kasuwar kayan gwari ta 'yan kaba kuma shugaban kungiyar masu sana'ar ta jihar Kano. Ya ce karancin kayan da kuma yanayin zafi na daga cikin abubuwan da suka haddasa wannan matsala. Wani abu ne sananne cewa idan lokaci ya yi bazara irin wannan lokacin ana samun karancin kayan gwari. Sanin kowa ne ga wanda ya san kayan gwari ba kaya ne da yake son zafi ba. Aliyu Idi Yaro manomin tumatir ne a Kano. Ya ce annobar tsutsa da ake kira sharon da suka fuskanta ta taka babbar rawa wajen haifar da karancin kayayyakin a kasuwanni. Misali in baka misali da tumatir, kamar wata 4-5 baya da ya wuce mun noma tumatir na gasken gaske. To a nan lokacin muka haɗu da wata larura a cikin amfanin gonan namu wadda ake ci, wata tsutsa ce wadda take fitowa wadda muke kiranta sharon, kuma wannan maganin mu ya gagara kama na. Na fahimce ka, ita wannan tsutsar sharon har yanzu babu maganinta a Najeriya. To har yanzu dai fi sabilillahi takamaiman maganinta babu. A wannan gaba nake kira ga gwamnati da dan Allah dan Annabi ta daure, da su daure a shigo a nemi manoma na gaskiya, manoma ba manema ba, waɗanda suke zuwa sa rigar manoma su shiga su je su karɓi abin da ya kamata a tallafa a manoma da shi, su je su yi amfani da shi. Aliyu Idi Yaro ya kuma yi kira ga gwamnatoci da su kokarin samar da ingantattun magunguna da za ta magance matsalar tsutsar ta sharon da ma sauran cututtuka da ke illata kayan gwari a gonaki. Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, Kano, RFI Hausa.